Yin KYC duba da uploading document ko kuma ID a kamfanin EXCO ko a wajen EXCO broker yanzu abu ne mai sauƙi wanda ba sai ka tsaya kana contacting a kamfani ko kuma account manager ɗinka ba, za ka yi wa kanka KYC ta hanya guda biyu. Hanya ta farko da zan nuna shine ta hanyar da za ka yi login zuwa cikin account ɗinka da yanda za ka uploading ainihin document. In aka ce document kana buƙatar valid ID card ɗinka, suna amfani da names ne, that is names na katin ɗan ƙasa na Najeriya wanda kake da shi, ko da wannan printed out ɗin ne, copy ɗin ne, ko slip ko name slip ɗin ne, ko kuma za ka iya amfani da plastic one, kowanne ana karɓa. So kai tsaye in Allah yadda wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu yi ainihin offloading wannan ID ɗin namu domin yin KYC, sai mu tura mu jira sai mu ba wa kamfani ya mana wannan KYC. Sannan ina so in ɗan gaya mana cewa shi fa KYC fa ko baka yi KYC ba za ka iya yin deposit a wannan ka fara trading da account ɗinka, amma wajen withdrawal ne, saboda kar wani ya taɓa maka kuɗi dole sai an samu KYC ɗin nan a kamfani domin ka samu damar yin withdrawal. Amma za ka iya deposit ka yi kuma in ka gama duk da hakan ba wani abu bane wajen yin KYC. So yanzu kai ba tare da ɓata lokaci ban Allah yadda zan shiga kan dashboard ɗina domin na nuna mana process ɗin da za mu bi domin mu yi wannan KYC ɗin da kanmu ba tare da mun jira kamfani ko wasu abubuwa ba ko kuma in ce hanyar da suka mayar da shi yanzu hanyar da za a yi. Kamar yadda kowa ya sani, idan ka buɗe live account za a tura maka da login details cikin email address ɗinka. So abin da kawai za ka yi, za ka je sai ka kwafo login details ɗin nan, sai ka zo nan gurin da aka rubuta login nan za ka zo ka sa. Idan kuma baka da account dama akwai link a description. Na gaya mana hanya biyu zan nuna mana, wannan ita ce hanya ta farko. Za ka danna login, in ka danna login sai ka zo ka zaɓi live account. Da ka danna live account, idan ka yi saving ainihin password ɗinka ko ka taɓa login ko waye, zai nuna maka inda za ka yi ainihin login. Kamar ni nawa yanzu zan jira shi ya yi wannan. So ina taɓa nan misali, da na zo na taɓa nan ID da password zai kawo mana account ɗin da nake da su, saboda na riga na yi saving ɗinsu akan Chrome browser. Ina taɓawa zai kawo shi. So yanzu ga wannan account ɗin shi zan yi login. Zan danna da password ɗinsa da komai sai na danna login. Zan jira ya gama login ɗin da komai, ina jira yana gamawa. Dole ba da wannan account ɗin nake aiki ba. So gashi nan na riga na yi login. So tunda na shigo nan gurin shi ake kira dashboard, gashi nan trader dashboard. So abinda kawai za ka yi yanzu, idan kana so misali ka buɗe wannan ainihin gurin da za ka uploading document ɗinka, za ka zo nan gurin ga wani column nan da aka sa misali nan gurin. Gashi nan za ka zo wannan dash guda ukun da aka sa, za ka taɓa su. Kana taɓawa zai kawo ka wani guri da aka sa my profile. Gashi nan sai ka zo inda aka rubuta misali my profile, gashi nan za ka zaɓi my profile. Kana danna my profile, kana dannawa zai yi buɗe maka shafin gurin. Da ya buɗe maka shafin gurin, akwai gurin da aka zo aka sa misali bank detail ba nan ba, nan gurin da aka sa files, nan za ka zo ka taɓa. Sai ka zo kai selecting gurin nan da aka ce files, kana selecting misali in ka taɓa shi haka, shi ma zai buɗe maka. So ni na yi KYC, ina nuna mana na yi offloading document ina. So tun da dai ainihin na danna files, na gaya mana gashi nan na danna files ya kawo ni, to sai ka zo ka zaɓi gurin nan da aka ce offload document. Amma ka tabbata cewa ka ɗauki hoton document ɗinka da kyamara. In kuma ba ka ɗauka ba, akwai inda zai baka dama ka ɗauka ainihin ga katin naka a gurinka ka ɗauka da kyamara. Idan kuma kana da shi akan waya, za ka iya offloading. So sannan kuma before mu ci gaba, a nan gurin zan nuna mana ga abubuwan da extension ɗin da yake, file ɗin da yake support. Hotonka ya kasance PNG ne, ko kuma JPEG, JPG, ko kuma JPEG, ko kuma PDF, ko doc. Wannan doc ɗin misali document 2007 da kuma ainihin 2000 sama higher version. Wannan yana magana akan version. Sannan ka tabbata cewa girman file ɗin bai wuce 6 MB ba, komai girmansa kar ya wuce 6 MB. So da ka cika waɗannan ƙa'idojin, a nan gurin za ka zo sai ka zaɓi wani type na document ne za ka saka, sai ka ce menene, sai ka danna. Sai ka zo ka zaɓa a nan gurin sai ka ce misali gashi nan, sai ka danna identity.
kana zaɓa identity shikenan ka danna. Idan ma baka san wani sunan wani ne daban sai ka zaɓi others, amma identity zaka zaɓa. To ka zaɓa identity misali gashi nan ka riga ka zaɓa, kawai sai ka zo ka danna choose file. Kana danna choose file zai baka option guda biyu, zai kai ka gurin da idan kyamara zaka sa gashi nan zaka zaɓi kyamara sai ka ɗauka. Misali kana ɗauka kana danna kyamara misali zai baka dama da zaka ɗauki hoto. Zai kai ka wajen kyamara gashi nan zai baka dama ka ɗauki hoto. Idan kuma ba kyamarar ka zaɓa ba zai baka misali in ka koma sai ka shiga cikin files ɗinka, da ka danna cikin files zai kawo ka inda zaka zaɓi hoton, sai ka zaɓi inda ainihin hotunan ka suke da kuma ainihin abubuwan da zaka zaɓa da komai zai kai ka ainihin a gurin. So da ka zaɓa misali da ka zaɓa kana zaɓa shikenan ka yi uploading sai ka ce upload document. Kana dannawa da ka zaɓa ya hau zaka yi uploading. Wannan description is optional, ba sai ka rubuta komai ba. Kana sakawa insha Allahu sai ka jira EXCO su maka verifying. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma akwai email address na ainihin support wanda gashi nan email ɗin zan ajiye shi a description. Zaka kwafi email ɗin, kana kwafarsa misali haka gashi nan sai ka koma kan email address ɗinka misali ka je ka ce misali email okay Yahoo mail, ka koma kan Yahoo mail ɗinka gashi nan kana zuwa kan Yahoo ɗinka gashi a hanya ta biyu kenan sai ka zo gurin da aka ce compose, sai ka zo kai composing gashi nan zaka rubuta compose sai kai pasting email address ɗin ainihin support sai ka ce hello misali gashi nan hello, ko kuma ka ce KYC document sai ka danna sai ka ce upload. A nan gurin ga inda ya ce maka attach, nan gurin da aka ce attach sai ka zo in hoton zaka sa zaka zo ka zaɓe shi a nan misali gashi nan muƙaddara wannan shine hoton sai na danna attach misali shine hotonka sai ka danna attach gashi nan gurin nan da aka rubuta attach sai ka danna attach ga hoto nan ya riga ya hau. Kawai a nan ɗin sai ka zo sai ka rubuta misali sai ka zo a nan saman gurin sai ka rubuta misali sai ka zo ka rubuta ka ce in ka ga dama zaka iya rubutu, in baka ga dama ba zaka bar shi haka sai ka ce find misali attach ko kuma attach is my ID ko kuma yes is my ID card ko kuma name's ID card is my name's slip for example. Zaka rubuta haka sai ka sa place ka ce place approved ko kuma kawai ka bar shi attach is my slip for KYC verification duk wanda ka sa shikenan sai ka bar shi haka kana danna sai ka danna send misali ga send nan sai ka tura musu. Da ka tura insha Allahu sai ka jira. Wannan ita ce hanya ta biyu. To wannan shine hanyar da ake bi a yi KYC yanzu a EXCO insha Allah. Ina fatan cewa kowa ya gane ya fahimci abin da nake so na nuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.